Mike labari TV. Mike labari TV. Dubu ya gaza karɓo shi, gwamnan Sokoto ya gaza karɓo shi, ko ambasadorin kun gaza ba da shawara a karɓo shi. Ambasada ba da shawara waɗannan su yanti su ji daɗi da kake ba da shawara akan Nijar. Nijar ba ƙasar ku bace ba ƴan uwanka bane. Daman musulunci ne zai gawa mutum da mun gane kai arne ne, ai ba dole bane mu haru. Kai fahimta ambasada ba da shawara a can ko kuma mu ma so kake yi kasar tamu ta koma dandalin satan mutane, dandalin yanka mutane, dandalin kona rumbunan mutane, dandalin hana noma a talakawa, dandalin kaza irin yadda kuka kame da kasar ku kuma da gurbi. To ambasada ina maka albishir, jira ka gani wai kun kai ƙarshen shekarar nan tukun muna watan 7 kun kai na 12 ire-iren ka 'yan demokuraɗiyya ta kai watan 12 domin in demokuraɗiyya ta kai watan 12 'yan Najeriya su kuma za cikin wannan tasko za su sha wahala. Lalle haƙiƙa Allah ba zai taimaki shedanu irin ku ba su ci gaba da cutar da bayan Allah 'yan Najeriya musulmi dubbai miliyoyi. Na ji wani a ɗakin Ka'aba yana addu'a yana ya Allah a bayyane yana ta ya Allah duk wanda ke da hannu wajen wannan abin da ke faruwa a Najeriya Allah kai saukin kama shi, Allah ka wulakanta shi, wanda yake da ikon ya bada shawara ke bada Allah ka tsine mishi. Muka zo muka ce amin ya bawan Allah, dubban 'yan Najeriya da kuka tura su muku addu'a sun tsine muku albarka. Ambasada jira taku yanzu kana zancen a sa takunkumi, mu yo Nijar tsoron takunkumi muke, an ce maka kutubu bakon miki ne. Mu mun jima a takunkumi, Faransa wanda ta sa mana ba kwa iya sa mana irin shi ba. Iraniyan za a kwasa nan miliyoyin daloli, aka ƙi mu hanya zuwa wurin Iraniyan din, babu asibiti, babu lakwal, babu abinci, muna gararan ba, sai mun je mun sai da shayi, sai mun tura kura ruwa. Akwai takunkumin da ya kai wannan? Ambasada, kai wawa ne baka san ba menene takunkumi, kai ake sata ajin a baka, bari sata ta tsaya ka gane wannan hawan da walakancin da kuma mutane sai ya same ka ambasada. Allah ba zai kashe ka ba ambasada sai ka koma kana bara. Muna fata yadda kake neman fitina ga al'ummar duniya, ubangiji ya dora maka fitina ya walakantar da kai ambasada. Allah ya tsine maka ambasada, Allah wargaza ka ambasada Abubakar, Allah lalata ka ambasada Abubakar, Allah karya ka ambasada Abubakar, da duk wani mai tunani irin naka. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mini wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.